Assalamu alaikum Malam Musa, ga bidiyon ka na riƙayya. To wannan bidiyon da zan maku ya bambanta da irin wanda na saba yi maku na soyayya, wai yana zargin ta ne har tana da kawali. Kun gane, yana zargin ta tana da kawali. Shi baya Najeriya, yana Saudiya, ita kuma tana nan Riƙayya, shi kuma Musa. Ya ce mun tana da kawali, sunan shi ko Umar, sunan kawalin ta Umar. To yanzu zamu kira ta, mu tabbatar da abin da yake gaya mana gaskiya ne akan ta ko menene. Yana so a janyo ra'ayinta ne da cewa ana so a haɗu da ita. To Riƙayya kin shigo kuma Musa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya gida aiki. Lafiya lau. Masha Allah. Na ji muryan ki yayi ƙasa ne. Okay. Na san baki gane mai magana ba. Gaskiya ba gane mai magana ba. Wala Umar ne ya haɗa ni da ke, Umar naki. Ina tunanin kin gane shi. Na gane shi. Yawwa, to mu 'yan siyasa ne, so mai gidana ne ya shigo gari, sai yana so ya samu wacce yake so su kwana biyu da ita. Sai Umar ya haɗa ni da ke, ya ce ba matsala in za ki zo gurin. Ok, to ba matsala. To nawa za ka bada? Nawa za ka bada? Ok, kwana biyu ne fa. Ok, to shikenan za mu baki irin 30 ko 40 haka yayi? Ka bada 250. Na? Ka bada 250. 250? A kina ji, kar mu ja magana da yawa, a bashi za a baki 100 din, a bashi a 100. Dari ka bada haka zai ci. Kake damu, ai saboda yanzu aka fara, in muka ji daɗin haka din Allah da zamu dinga kiranki. Ok, kana nufin za a samu alheri gobe kenan? Sosai sosai insha Allah. Da shi kenan, ba matsala. Location? Ok, yanzu kina so a gaya maki location. Ok, to ba matsala. Yanzu da wannan kike WhatsApp? Da wannan nake WhatsApp, ka tura min ta WhatsApp. To shikenan, zan gaya maki Allah da an jima sai ki shirya, sai ki zura Allah. Saboda kwana biyu ne, kin gane, in aka ji daɗin yadda abin ya kasance, in Allah da ki samu alheri sosai sosai, saboda ni dan siyasa ne sosai. To ba matsala, insha Allah ba za ka matsala ba, sai dai tura min da shi. To ba matsala insha Allah. Yawa Riƙayya, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yana ƙasar Saudiya ne fa nan. Yana can, amma na ce a budurwar shi tana bin maza, bai yadda ba, waye shi bai yadda ba. An ce tana